ashe soyayya tana da daɗi, nan hakikacin asauka duniya da faɗi. Babu zato yau na afka a cikin nishaɗi, sanadi na so gashi yanzu ina zumuɗi. Dan wani ya faɗi lallai wani zai ci riba, da na sha wuya dalilin gaban da zaba, yanzu kwatin da na samu ni ake watarwa. Mai nazari ashe soyayya sai da naira, idan ba naira zamanin nan akwai larura. Yan mata na kira halaye kun yara, don wasu burin su ne kawai kuɗi su tara. Soyayyar gaskiya ta fi kyau da ku, labari za da baku ku zo ku ji ne. An so na yi tuntuɓe ban zafi da rauni, na yi katare da san mufida mai kyau da launi. Lokaci guda na zauce na yi ban da bani, na gina furta domin ina da sake-sake, kuma santa ne maganin da zana warke. Na yi dauriya da je har gidan da take, na dakata a gefe na faka keke. Na sami yaro na aika don kiranta, aka ce da shi wane ne ya yi tambaya ta, na ce da shi ya ce bako ne gare ta. Sunana Salim ni dan gwammaja ne, lokaci kaɗan ina tsaye sai ga mufida, ta yi kyau da kwalliya kuma ta sanya shadda. Na amshi gaisuwa daga bakin mufida, muka fara yi da sirrai na furta, ta amshi so kamar gaske mun kasa ba, magana ta kai ga manya domin su duba, aka sanya rana ta aure ba da wai ba. Iyaye sun kayar da zami zama na aure, dangi na da duk abokai sun nuna murna, kowa yana jiran ya ga ranar bikina. Na yi kokarin gini na yi fentin gidana, na siyar da keke na samu mashin. Bayan kwanaki kaɗan yan uwa kuji ne, abokina Nazir a waya ya kira ni, ya ce yana so haɗu domin ya gani. Saukar shi kenan ya dawo daga London, mun yi farin cikin ganin juna ne da shi, tun muna yara rabona ne da shi. Ya ce fushi yake na manta da shi, a cikin abokai tuni na ya da shi. An sa ranar aure na ba sanar da shi ba, na ce yamin uzuri ban so hakan ba. Nazir mai arziki ne yana da haiba, yana da tarin kuɗi ga gida da mota. Na kai shi gun mufida domin su gaisa, ya ganta sun ka gaisa kamar da wasa, ya ce da ni abokina ka ci gasa. Na yi maka murna da samun mai biyayya, bayan kwana hudu sai ga wayar mufida, ta ce tana so ta ganna zo gida. Yanayin kalamanta sun saba da da, an samu sauyi menene dalili. Ta ce da ni aure na ba za ta yi ba, babu so tsakanin mu ta yanke kudu ba. Na ce mai dalili ba ta faɗa ba, na samu babanta dan na yi mai bayani. Ya ce auren dole ne bai yi wa yata, abin da ran take so shi zana bata. Kai haƙuri Salim ka je ka lallaba ta, in ta aminta to zan yi muku aure. Na yi kuka hawayen idona kamar ya kare, Nazir ya ce in bar ta Allah ya kare. Na bi shawarar shi kuma na yi haƙuri na jure, gashi so baya fita lokaci guda. Zuciya ta kasa daina tunanin mufida, domin akan son tana kare ajanda. Tunda na sakankance na ne ka yarda, gashi yau cikin kankara an samu tsutsa. Mai hijira akan soyayya na bar garinmu, hakan a zuci zai sa sauki na samu. Na je garin Jos a can aiki na samu, akwan a tashi na tara dukiya. Na dawo Kano bayan shekaru 6, domin yan uwa da iyaye na gaida. Muka gaisa da mutane akai ta hudda, na ce da mama zan je wajen Nazir. Maman Nazir ta yi mamakin ganina, ta ce Nazir ya daɗe yana bidana, gashi ya yi aure gidan shi yana Kaduna, bari in kira wayar shi domin ku gana. Aka sai an ka samu
kanin shi ya zo yarraka ne. Muka ɗauki hanyar Kaduna ina tunani, ni dai jikina na ji duk ya yi sanyi. Tafiyar mu ta kyau min isa lafiya, har ma a hanya na yi musu yar siyayya. Kofar gidan Nazir sai ga mu mun tsaya, Kamal ya kai ni falo a can na zauna. Lokaci kaɗan na hangi Nazir ya tahowa, Mufida na bishi a baya suna ta shewa. Na cire gilashi domin in tabbatarwa, Mufida ce ko ba kamar ta ce. A zahiri Nazir da Mufida sun yi aure, labarin da saura ku biyo ni za ku je.